kuna fahimta yadda kwakwalwar tenok yadda ba ta iya calculation? Gashi nan dai mala yake cewa nesanta waɗannan malamai na sunna daga jagoranci da haskaka al'umma da ilimi ingantacce. Da haka wallahi irin waɗannan wa'azozin da ake na cali-cali na walima da sauran wa'azozi da ake wanda bai gaza ka kira na 'yan drama ba, wallahi sai kanku ya waye ku gane wai wane ilimi yake yada ko kuwa. Dukkan ku je ku binciki handset ɗinku, karatuttuka da wa'azozi da ke cikin handset ɗinku, shin na menene? Ilimi ne kake samu ingantacce ko kuwa kawai ana ta dariya ne, ana ta kyalkyala dariya da shewa kawai? Mana wa'azi ya zama kamar ɗan kama? Me wa'azi ya zama kamar ɗan kama? Wannan damejin fa ne wa mu ahlus sunna ne, domin waɗannan matasan da aka cika handset ɗinsu da waɗannan irin dariya da shewa da hayaniya su ne matasan da muke sa rai su haddace Qur'ani da Bukhari da Muslim. Su ne matasan da muke fatan a kafe su tun safe har dare, ba abin da suke ɗiba sai karatu da ilimi ingantacce. Su ne matasan da Qutaybatu dan Sa'id ya tara su wata 6, wanda ya zaƙe shine yake shekara 2. Tirmidhi gaba ɗayan wata 17 ya je a makarantar Qutaybatu dan Sa'id. Imamul Bukhari kwanaki 28 ne ko da 5 ya a makarantar, saboda karatu ake ɗiban ilimi ake laila nahar. Yanzu kowane matashi sai ce ba zai iya sacrificing wuni guda ba. Me yasa ba zai iya ba? Kai fa ba ɗan kasuwa ba ne, kai ba ma'aikacin gwamnati ba ne, a'a shi ba zai iya ba. Kawai so yake sauran lokacin zai je can zai zauna, suna nan suna hira kwallo, nan kuma ya sa ana wannan wa'azin na 'yan kama. Haka rayuwarmu take fa, an kashe kwakwalwarmu. So da haka matasan ba za su iya samun ilimi da ya zauna wurin malam wani wata 17 ya yi karatu, yanzu zai je rubuta littafi. Tirmidhi bayan ya dawo ne ya rubuta wannan littafin daga wurin Qutaybatu dan Sa'id, wata 17. Yanzu sai ku ce kun shekara 10 kuna karatu wurin malam wani, amma duka karatun bai wuce na wata 3 ban an tara shi. Saboda kuna bata juna lokaci ne daga ku har malamin, kuna yaudarar junanku ne. Don haka jama'a ku kiyaye, malamai masu ilimi su ne suke jagorancin al'umma, suke haskaka musu. Wa haka za fi kulle asri, to haka a kowane zamani. La yasmahu ahlud dalali wa zaigh, batattu da karkatattu ba sa yarjewa li umma an taran nura ala yadi ulama'iha al-mukhlisi. Duk zamani haka, a kowane zamani waɗanda suke batattu da karkatattu ko ba za su yarje al'umma su ga haske a bisa hannun malamansu masu tsarkin zuciya ba.